Ku zo mu je TV. Da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora aiki za ku gani. Lebar ilu. Lebar. Ita kadai dama ta rage mun ta mutu. Menene ya faru? Kana yin ba ta menene ya mutu? Menene ya mutu? Menene ya mutu? Menene ya mutu? Allah kuma mutane irin wannan Allah ina bacci gaba ki da kun ta mai da hankali kun zo ku ci gaba da gwada ku ta mutu kai Allah duk wanda ya mutu ba kana ci ubangi wallahi ta mutu ita kadai ta rage ba ita guru mana ita kadai ta rage ba ina zuwa waye aka mutu a cikin to kuma hiru mana a ga iskan yara ina bacci kun zo bayan gida na kun zo kun dame ni me faru me mutu ta mutu me mutu ita kadai ta rage ba ne ba ubanka me mutu ka bana mana ina zuwa ka bana mana ko ma ga muku me mutu ba kun zo kuna tare kuka ina zuwa ina kazan nan ta da na siya ke kiwata kaza da